ya sake ki, ba jiya aka yi auren ba. Assalamu alaikum jama'a, sunana Babangida Yusuf. Yau dai na zo muku da takaitaccen tarihin jarumin Kannywood Adam Abdullahi Adam. Jarumin Kannywood wanda aka sani da Daddy Shikima ko kuma Abale. Abale ya sani ne a cikin shirin mai dogon zango, Shirin a Duniya. Tauraruwar jarumin ta fara haskawa ne daga Shirin a Duniya. Shirin a Duniya shiri ne mai dogon zango wanda yake jan ragamar wata daba wanda yake karkashin wani daga cikin shirin. Daga nan ya fara fitowa a sauran shirye-shirye kamar su Haram da ma dai sauran shirye-shirye da yawa. Hakanan dai tauraruwar jarumin ke ci gaba da haskawa yayin da yanzu ya tara dimbin masoya da magoya baya masu yawa. Jarumin agun wasu ya zama bakon fuska a cikin masana'antar Kannywood, amma bisa maganar gaskiya tsohon jarumi ne sakamakon boyayyen ma'aikaci ne a cikin masana'antar Kannywood. Don wannan ne sa yanzu mashirya fina-finai da dama da kuma manyan jaruman Kannywood ke son yin fim da shi da ma son sahi a cikin fim ɗinsu domin karɓuwarsa. Jarumi Adam Abdullahi Adam wato Daddy Hikima baya da girman kai kwata-kwata a cikin rayuwarsa, ina gabatar da rayuwarsa cikin sauƙi. Tobi salam anan ne na kawo ƙarshen wannan takaitaccen tarihi. Sunana Babangida Yusuf. Ku danna subscribe akan wannan channel domin zan ci gaba da kawo muku shirye-shirye irin wannan.